Hey, wasa. Ya lissafin nami yake da kai. Lissafi? Haɗo mana kuɗaɗen yanzu mu ware. Ka jira barin gama da ita sai in baka tunda kai. Ni kake cewa sai ka sallama mace ni za ka sallame ni na to karɓar kuɗaɗe na. Allah sallame ni na kammala ku a ci gaba da shirman naku. Ita ba kawowa ce ba kai kuma karɓa za ka jira mana. Dan Allah dan Annabi ni ba ruwana da kowace yan zara kawai ka sallame ni dan ni ba za a nuna min zara ba. To wallahi sai na yi maganin ku. Ka san ko ni wace ce? Ka san ko ni wace ce? To ka je cikin birni ka je ka tambaya wane ne mayaki. Za a gaya muku ko su wane ne, uwa ɗaya uba ɗaya muke da su. Kuma wallahi sai na ɗaukan sa a kanka. Kai lafiya waye ya mare ki, wani mara kunya ne ya mare ki, wani karamin dan zaran ne ya mare ki. To ni zai nuna ma zara da wata irin gaya maka cikin gidanmu nan ne karshen zara, na rantse da girma Allah baka isa ka mana zara ba. Karamin dan zara me ta maka da za ta mare ka? Haba kuna mazaje da Allah, haba da Allah malam, ya ina ku riga fada da dan kwali ya haka. Kana ƙara magana sai na kashe ka. Ka kuma ba. A fa a kai ka ƙara mun haka fa, ka ƙara mun haka. Na rantse da abin da yake busan numfashi banda oga an kamun wannan na hakuri Allah ya tsira. An kya ba da kuɗin ba za a bayar ba. Karo na farko yau a rayuwata an min laifi. Zan yi hukunci na kasa dalili saboda ina tare da mai gida kana baro. Na rantse da Asamadu sai na kashe yarinyan nan kuma a daren yau. Kuma kai idan ka sake min haka ba kana bara ne ya bayyana ba kowane ne idan ba sai na kashe ka ba wutar Allah ta ƙona ni. Kai jama'cin ɗin ka tafi a ƙafa zan tafi ka ba sai na kashe ta ba Allah ya tsina. An zo an ajiye. Gaskiya ni na gaji fa. Kenan to ba zai fito ya huta ba. Ni ban ga dalilin da zai sa a kawo na. To haka kawai sai a kama wurin a zo. A kai. Hold up. Dan Allah da Annabi ya isa dan Allah. Ke ya ne? Me kuke mana ne a nan gurin kuke da taulis abun nan? Sa. Me yake faruwa ne? Wai kawo waɗannan yaran? Yan sabalan ne suka kawo mana susa. To me suka ce da ke? Suna faɗa sabon gari aka kama su. A sabon gari? Ni dai kawai ni dai gida nake son tafiya, ni ba wani maganin da nake so ni yanzu. Ke ku mana shiru. A gidanku aka kamo ku? A cikin gidanku aka je aka kamo ku? To a mu mulkin demokradiyya muke don haka ni gaskiya na gaji dole ne mu yi abin da ranmu yake so, ni gaskiya tafiya gida zan yi. Ofisa shiga da su ɗakin duhu ku tuhume su. Ku shiga da su ɗakin duhu. Yawwa. Kai daɗe. Yawwa to duk su ukun zan baka ko? A'a su bi za ka bani. Dawa. Ana da zai. Amarya, tare ku aka kawo ya za ka ce ana da zai. Kaga da Allah malaka. Ni na kawo ka ne? Ni na kawo ka? Kai baka da gata ne? Kaka kare mana magana. Ke ofisa? Sa. Ki ɗauko su ke bashi. Okay sa. Kowa iya Allah sai wanki. Mu je gane na zan. Abin da nake so da kai kuma ka kira wanda zai karbe ka. Ka ji ko? Ba komai ni ma akwai ana za ta zo ta karbe ni. Ka dala tashi ka bar nan stupid dala. Tashi ka bar nan. Ne suna malama. Suna na Ibrahim. A babban baki nake.
Allah dan ba shi kayan nashi amma ga wannan na sa mana ina magana na ce na san baka san na ba ko? Eh. Mai sunanka? Sunana Solari. Kai dan wacce unguwa ne a cikin birnin Kano? Ni dan Agadasa. Ba fa bacci na kawo ki ba. Kin mance nan gidan bauta ne ba gidan bacci ba? Ina fatan kin san gari ya waye. In baki sani ba, shine na zo sanar da ki. Hawa kawata, wai ke tun da kuka kawo ni sai kin ga dama dawa. Ki haƙuri ƙawata bana gari ne kuma na dawo exams amma yanzu ana riga na ɗinke bakin zaren tun da gane. Kawana! To sha lemu. Ƙawata ba ni labarin aure. Labari. My love kenan. Sassan wasa. Zan kawo miki wani. Na zo kenan ƙawata. Kawaliya. To ga wata. To ƙawata na gode. Amma gaskiya na misin ɗinku. Kin ga mu ma yadda muka yi misin ɗinki? Da Allah minti ɗaya. Wannan wani irin cin mutunci ne haka Kabir? Duk abin da za ka yi min ka yi min, amma ba zan taɓa lamunce cin mutunci na a gabar kawayena ba. Okay. To na rantse da Allah wannan ma kaɗan ke gani. Wallahi tallahi in baki je kin ce ta fita wallahi sai ne mata rashin mutuncin da yafi wannan. To wallahi baka isa ba. Sai duk abin da zaka yi kai amma ni kamara ki je ki ga mata fita in baka ba sai na miki abin da yafi wannan wallahi kuwa. To shikenan kai min duk abin da kana so ka yi amma kar ka ci mutunci kawata dan bata maka komai. Ke maza ki tashi ki fita ki bar gidan nan tun kama raina ya baci. Ba ki tashi ba da ke nake magana ba? Kai duk abin da zaka yi kai mun ni na ma laifi ba kawata ba. A'a Rahama ba zan zama sanadiyar mutuwan auren ki ba. In dai tafiya ta shi zai kawo sauki a zuciyar mijinki kin ga tafiya ta.